Sunana Rabi Musa Kwankwaso. Muna godiya ga Allah da ya ba mu yawan rai da lafiya da kuma wannan babbar dama. Zai kyau ka gaya wa al'umma me zai sa. Na shiga wannan siyasar ne domin dama ina ganin waɗansu abubuwa da ake ba daidai ake ba, kuma ni na samu dama zan canza. A maimakon in ta faɗa ko ina ta soke-soken mutane, shi sa na shiga cikin harkar siyasar. Yanzu alhamdulillah dama ta samu. Gwamnati ba a zubar da, ba a nuna cewar ga inda fa abubuwan suke tafiya. Wannan shi ne babban bakin ciki. Muka ga wancan tsari na PDP da ban gane ba ta gane ba, da wannan tsari na APC da ba su gane ba. Ba za mu yarda a ci gaba da haka ba. Kuma babu masu yi a wannan lokaci cikin yarda Allah, sai mu ɗin dai. Musamman aka la'akari da turbushewar tattalin arziki da Najeriya da ke ciki. Kullum kana magana in ta za dama ta samu za ka yi amfani da ita, wadda ta samu ka yi amfani da ita. In babbar dama ta samu musamman a mataki na shugabancin ƙasa, wani zai yi tunanin to ko za ka faɗi wani siddabaru za ka yi ka inganta tattalin arzikin da ake ganin kusan yanzu kamar an fidda rai. Babu wani siddabaru. Abu ne wanda za a yi shi, wanda dama shi ne ake yi a ƙasashen duniya aka yi nasara. Na farko tukuna ka nemo mutane waɗanda suka san abin da suke, kuma suka san abin da za a yi a kan wannan ɓangarori. Kar ka ɗauko ɗan ƙauyenku, kar ka ɗauko abokinka, kar ka ɗauko sai wanda kake so, wanda zai iya. Yanzu kaga kyamarar nan da take ɗaukar hoto, in na kai ta ƙauyenmu na ce a yi min a can, ba za su iya ba, duk sanda nake musu, saboda ba harkar su bace. Yanzu haka ma nan ƙasar ba a yin ta. In kana so mai kyau sai ka je inda ake yin ta, wanda suke aiki. Wataƙila addinin ku ba ɗaya ba, ƙabilar ku ba ɗaya, wataƙila ma kalar fatar ku ma ba ɗaya ba, amma dai haka zaka so domin kana so ka yi aikinka. To dole a nan ƙasar sai an zo an yi aiki da mutane waɗanda suka san abin da suke yi, masu daraja, masu kishi, kuma jajirtattu. Mu ne a jihar Kano muka fara abin da ake cewa e-payment duk Najeriya. Ko menene a biya ta banki, ko 10,000 za mu ba da taimako, ba a kirga kuɗi, sai a baka ka je kai. In kai kwangila sai a zuba kuɗi a kai akawun ɗinka. Wannan irin ages a Kano mu muka fara kanjis da yan Rufa'i ya zo lokacin 2003, ina kawo su, shi ya zo ya introducing, kuma sai da ya ce yanda Kano suka yi, mu ne muka fara shi a Najeriya. Abubuwa da yawa waɗanda suka yi treasury single account, mu muka fara shi a Najeriya. Lokacin Jonathan daga baya suka shigo da shi, ba su iya yi ba, sai wannan gwamnati ta zo ta yi. Duk wata hanya da za ka toshe cuta, aikinka kenan a gwamnati. Saboda idan ko shugaban kasa, in ka shiga wannan aiki kamar ka shiga aikin soja ne, yaƙi. Saboda ita zuciyar ɗan adam dama babu ƙashi a ciki. Kowa idan ka kyale shi ka zube masa, to insha Allah in ka dawo ko mutum ko bature ne ko Chinese ne ko ɗan Afirka ne, duka zuciyar ka buɗa ta iri ɗaya ce. Maganinta shine ka shigo da wannan technology, harkokin zamani din nan, to sai ya taimaka maka. Sannan kuma kai ka tsaya ka tsarkake jikinka, kar ka je kai wani abu wanda wani ma zai je yayi, in ka tambaye ce ai shi ma irin wannan ne da kai, baka da bakin magana. Za mu shigo da abubuwa da yawa waɗanda suke na gyara ƙasa, wanda suke na ɗora layi. Harkar ilimin nan kowa za mu ƙoƙari mu ga ɗan talaka, wani talaka ya samu makaranta ko mai kwaliti, birni da ƙauye. Mun a Kano ko muka yi doka muka hana yaran su tafi almajiranci wata ƙasa ko wata jiha, ko muka hana a shigo mana da yara, kowa ya rike nasa. Saboda haka duk wanda yake son ɗansa yi karatu na addini, kada a ce zai tafi Borno ko zai tafi Yobe. Mu a Kano a gurin muke cewa gabas kenan. Kuma duk wanda ita ce ta jawo yaran nan, ba a nuna musu gata ko soyayya ba, zuciyarsu ta ƙeƙashe, sun sha sanyi, sun sha ƙura, sun sha yunwa, sun sha wulakanci. Saboda haka ba sa tausasa kowa, har iyayensu ba su taimake su ba. Saboda haka sai su ɗauki bindiga su harba mutum. Su ma in ka matsa musu sai su harba kansu, domin jikinsu babu wani investment, babu wani jari da aka yi a jikinsu. To wanda za su ci, wanda haka za a zubar ne. Rigar da za su sa wacce ake jefarwa ne, takalmin da za su sa taya mota ce tsohuwa. Dai wani abin da za su yi ba wani investment da za a ce an biya kuɗin makaranta ko an biya wani abu da wani abu a jikinsa na daraja.
shi sa ba sa tsoro, ba sa shakka. In sun ganka a gidan mota, a gidan mai da mota mai kyau, ka shiga uku. Kamar yanzu ɗin da kake fuskar ka na kyalli, duk da azumi ne, haushin ka za su ji. In sun ga rigar ka wanke ta da kyau, haushin ka za su ji, domin su ta zuba a wanke ba. Duk waɗannan mun ɗauki matakai, mun ɗora Kano a layi. Dole sai shugaba sai ya jajirce. Shi shugabanci ba na kice rafi ba ne, shi shugabanci ba na barazana ba ne, shi shugabanci na sabis ne, ka taimaki mutane. Kuma shi ne dama tun constitution ɗin da aka sa tsarinsa shi ne ka kare mutunci da daraja da rayi da jini, kai da rayuwar ma mutane ga baki ɗaya su zama mutane. Wannan shi ne abin da muke so mu yi shi a ƙarƙashin NNPP, New Nigeria People's Party, sabuwar Najeriya, ba Najeriya da ta yi tsatsa. Ratar da mu taɓo batun haɗin kan ƙasa. Ɗaya daga cikin barakar da ake da ita a Najeriya shi ne rashin haɗin kai, wanda har ta kai ga wasu suna ma tunanin a raba ƙasar. Yau in aka ce kwatsam ka zama shugaban ƙasa, ta ina za ka fara taro a ce Najeriya ta zama ɗaurin ki ɗaya, kowa na kallon kowa a matsayin ɗan Najeriya. Duk sanda ka ja so mu wannan magana na araba raunin shugabanci ne. Idan kana da shugabanci mai kwari, kowa ya ga ana yi da shi, ba wanda zai ce araba. Duk Najeriya, duk wanda suke ci araba din da yawa daga su shugabannin su da abokanmu ne, ba wanda yake sa araba Najeriya. Amma idan aka baka haushi, kana so a kula da kai, an ki kula da kai, ka daga hannu, kayi waye, ai a ƙarshe sai ka je in fitina, in ma ba kai ka sa a fitina ban ana yi, in za ka yi hana sai ka ki hanawa, saboda ko da za a ji hayaniya a ce ka zo. Babu wani iyamurin kirki da na sani abokai da suke sa raba Najeriya, babu wani da ya rabe, babu wani dan arewa, babu wani dan Najeriya da yake son a raba Najeriya. Abinda mutane yake damun mutane shine mutane ba a ba su dama, abinda suke ganin za su iya a ba su dama su fi su. Ai idan ka girgiza Najeriya, ka ba mutane kana sa rai gobe za ka tafi kaza, kamar kai ne nan an ce wata mai je kare za ka tafi Faransa, za ka yi kwas, kuma ce ga wuka ka hudu cikin ka, saboda ne ai gudu za ka yi ba da gudun, tun da ka ga taron mahaukata ne. Amma idan babu hope, kayi kaza, ka gaba makaranta, ka rasa aikin yi, ka tafi kaza, ana yin azumi yanzu, musulmi suna azumi, kai musulmi ne, abin ya zo, abin za ka sha ruwa ma baka da shi. Tun kana zuwa masallaci, kana sallah, kana addu'a, har ka koma kana shan kwaya, babu wani abin da zaka, babu wani hope. Ai daga nan ne ake shiga irin wannan abubuwa, ake zagin shugabanni, ake kawo ɓace-ɓace, ake cewa ni musulmi ne, wancan kirista ne, wancan wane ne, wancan bayarabe ne. Ai idan kowa harka ta cika a garin nan, kowa ya yi gabar da yamma, kudu da arewa, jami'o'i an ƙara girman su, an ɗauko malamai, an ƙara littattafai, firamare kowa da gwamnoni da local government an ba su umarnin su tafi su je su tara hankalinsu, gwamnoni an zira kan ido a kansu. Wannan constitution da muke da shi na Najeriya, ana ce kowa ya je ya haukace, ya tafi je kashe kudaden jama'a, ya ji abubuwan da yake ya ga dama ba. Wanda zai aiki zo yi, wanda ba zai ba ita ba ne. Ba za ka bane shi na assembly da take shi kenan, kamar da take tafiya, dole sai kai sabuwar majalisar tarayya wacce take mai daraja, mai kwari, wa'anda mutane za su sa zuciyar mutanen da suka zaɓe su a zuciya, ba ka shi raba ba. In kana da yaya 1000 a gidanka, idan da guda ɗaya mara lafiya, hankalinka kamata ya tafi kansa. Talaka shi ne mara lafiya, shi ne bai ci abinci ba, shi ne ba zai zuwa asibiti ba, shi ne sai a tafi shi kenan a buge shi don ba an san ba abin da za a iya yi da an buge shi. Duk irin wannan ya kamata a je. Yanzu duk wanda suke bubbuge mutane a ƙauyuka da sauransu, ina cikin Abuja da suke shigowa, mai kake zato? Ai dole da duk abin da za a yi. Wani talaka da yake an je an kone garinsa, an kone gidansa, an yi waye, jaridu ba ku ba san an yi ba, kuna can kuna harkokin ku, kuna zaton duniya. To wannan shine abin da za a gyara, kowa ya zauna lafiya. Su waɗanda suke wannan abubuwa da za a tambaye su, ku fulani da kuke ta wannan da shanu da wayan da kuke rigima, menene matsalar ku? Da yawa mun san matsalolin, an cinye musu lawali, an cinye musu wajen kiwo. Da sannan muna yara har asibitin dabbobi ake musu a gurin wannan gurin,
ana daraja su, babu wani zai je kwashe shanunsu. Amma an waye gari duk an kwashe wannan, an saniya ta je ta fuzgi dawa ko ta fuzgi gero a wani guri, shikenan a kai gurin yan sanda su tara, a tafi a je wurin mai gari zai tara, duk kamun kan wani abin nan shanu sun tafi. Cikin wannan dole sai an zo an gyara su, ko mafi muhimmanci a sa 'ya'yansu a karatu. Duk wannan abubuwa sai an duba su kansu fulani, kai musu haka, aka gyara rayuwarsu da sauransu, kuma aka duba makotan mu yanda suke shigowa. Yasu akwai dama da ka tashi nan ka tafi Nijar, ka tafi Imani, ka tafi Chadi, ka tafi Irani, duk wannan babu wani abu, amma a kawo tsari yadda yake su ma fulani da suke shigowa ko suke fita za a kare lafiyarsu. Saboda haka wannan ci baya da aka samu wajen makiya shi ba yana na a gurin manoma. Su kansu manoma din nan duk duniya ta ci gaba, na nufin duniyar Najeriya, amma su suna baya. Har za a kawo mu da garma, har za a kawo mu da fatanya, da manjagara, da sararin tuka, har yanzu a ƙauyen mu akwai gatari. Duk wannan ƙananan abubuwa in ba kayi su ba, amsar da za ta taso ita ce yanzu abin da muke gani. Shugabanni sun yi shiru, shugabanni babu ruwansu. In ka tambayi wani ma yanzu kamar wannan ma ka faɗi ma gaskiya kai baki ne, dole sai ka saurari wane ne wanda yake gaya maka abin da masoyinka ba zai gaya ba, wanda za ka gyara, ma'ana wanda zai gyaru ka gyara. Abin da ake kira foreign policy a turanci, yau aka ce kana shugaban Najeriya, ya za ka kula da harkokin kasarka da na kasashen waje? Yau aka ce ragama na hannunka, ya tsarin Najeriya da kasashen waje zai kasance? Abu na farko, ka gyara gidanka, ka gyara gidanka i kyau. In gida dama karka tafi ko ina za a zo gunka, karka tafi kana gaya mutane kai babba ne, giant of Africa, giant of this. Duk wannan ba mutane ba su gane ba. A yanzu duk wannan abubuwan da na gaya maka na harkar ilimi, na harkar tsaro, na harkar lafiya, na kuma discipline, duk harkokin na kwaya na wane ne wanda ake ɗauka yaran mu a kama su a guri kaza a yi waye, duka gyara shi. Dan Najeriya darajar sama a wajen ba fa kai shugaban ƙasa za ta karu. To ita kuma duk karuwar da darajar ɗan Najeriya ta yi, to kai da ba a kanta kake an ɗaga ka sama kenan. Idan ka bari ka zauna a kan 'yan Najeriya a matsayin 'yan wada, 'yan ƙasa, to kai ma da wada ne. Saboda haka kafin ma kai magana wani foreign policy, ka gyara gidanka shine babban foreign policy. Yaranka su samu aiki yi, ƙasa ta samu ci gaba, ilimi ya inganta, irin rayuwa inda yanzu babu wanda yake cewa ga daidai ga ba daidai ba. Yanzu a gurin ɗan Najeriya shi bai san bambancin tsakanin hagu da dama ba, tunda a gidaje ma yanzu duk an manta ba da zancen hagu da dama. A makarantu an wuce, kowa haushi, malamin ma haushin kowa yi, haushin kansa yake yi, haushin kowa yake, ba a biyansa, ba a kaza ba a kaza. Saboda haka babu wanda ikula, baragada ce fa ake ciki yanzu. Saboda haka sai ka saita wannan baragadar. In ba a san da gwamnati ba, to shi kenan mutane sun za su tafi zai sau kowa ya mai da gwamnatinsa. Shi ne za ka ji a nan a Niger waɗansu ma sun ɗebi fili sai ka biya su haraji. Ana a Zamfara an yi wane ne ana ta ɗiban gold. Gwani wasa ne na ƙasa, mutane suna fama da talauci, waɗansu 'yan wata ƙasar sun zo a ƙasa ka ina Najeriya take. Duk wanda girman Najeriya ba ta fi jiha da girmanta na ƙasa da dukkan jama'a da take ciki ba ta kai jiha ɗaya Indiya ba. Haka da mu koma a gurguje kan abu mahimmanci da yasa na mai da shi na ƙarshe, tsaro. Kayi ministan tsaro, kayi gwamna, kayi abubuwa da dama da ya kamata a ce ta baka basira matuƙa akan abin da ya shafi tsaro. Yawan ka samu kanka a shugabancin Najeriya, me za ka yi daban da abin da aka saba gani? Gaskiya na mai sauƙi ne, gyaran tsaron Najeriya ni a gona fa mai sauƙi ne. Kaga duk abubuwan da na faɗa maka duk su ne tsaron. Yau yaro ya sai na da aikin yi, ai ba shi da wata matsala. Yau yaro ya babba ya san zai kai 'ya'yansa makaranta, zai ci abinci, zai tashi daga nan ya tafi Kaduna, ya tafi Sokoto, ya tafi Enugu, ya tafi Ibani, ba shi da matsala. Waɗannan abubuwan aka tara su, ai su ne tsaron.
amma sojoji kuma duk da wannan da kai sai ka sa sojan sama, sojan ƙasa, sojan ruwa, 'yan sanda, sss, civil defense da sauransu, saboda akwai 'yan tsiraru wanda ba sa ji, su haka Allah yi su ko kuma haka suka taso. saboda haka muka zo muka ɗauki mataki na farko muka tsara duk wani mai kaki a Kano na gwamnatin tarayya da namu, muka zo muka kawo security council, muka zo muka saita su na nuna musu duk cikin ku ba wanda nake so yi gwaninta, in kuna so ku yi gwaninta shi ne Kano ta zauna lafiya. Kar mu je mu a kamo wani mai laifi ka buga a guje ka je ka ce kwamishinan IG ya ce ai 'yan sanda sun yi aiki a Kano, ba na san wannan. Kar ka tafi ka gaya wa chief of army staff wani kai soja ne kai ko chief of air staff cewar kada wani abu a Kano. Abin da nake so shugabanninmu na Abuja da Najeriya su je mu shiru, kowa ya gwaninta kenan. Na zo na sa su gabaki daya ƙarƙashin birgiyar kwamanda. Saboda haka muka yi mitin ɗaya a government house sai su yi mitin 10 a ofishin birgiyar kwamanda, kowa ya kawo intelligence ɗinsa. Shi sa ne jin labarin ana ta negotiating a daji da wani yan karɓi wani mako ɗaya, waɗansu ma can na Niger ɗin nan watanni ana ta negotiation. Abu kana tahowa ma daga gabas ɗin kafin ka zo Mariri ka zo hannu. Da haka in kai kyakkyawan tsari. Muna godiya da damar da ka ba wa sashen Hausa na Radio France International. Jama'a assalamu alaikum.